Wai me yake damun ki? Kai ne mana. Ni kuma? To me ne miki? Ka kafe ni da ido tun da ka zo wajen nan. Ta yaya ba za ka dame ni ba? Bin umarnin zuciyanki shine burin zuciyata. Ba na so na dame ki. Ka yi haƙuri. Haƙuri kuma? Me kika mun? Na ga na ɓata maka rai ne. Wallahi tallahi da wasa nake maka, ban yi nufin na ɓata maka rai ba, kaji. Ya haƙuri. Ba sai kin faɗa min ba. Domin dukkanin abin da yake a cikin zuciyarki ina kallon sa a rubuce a allon fuskarki. Ni inuwarki ne. Duk inda kike ina bibiyar sawayenki. Kai duniya ne, Umar. Kuma kai rayuwa ce. Ba na buƙatar abinci ko ruwa in dai ina ganin ka a kusa da ni. Ko ina jin sautin numfashinka a tare da ni. Har zuwa ƙarshen sauran ranakun da ya rage min kafin wa'adina. To sai yaushe kenan? A kowane daƙiƙa na rayuwata, ina buƙatar ka a cikinta. Shi yasa jina nake maraya idan bana tare da ki. Ina son ki. Ka fi kowane ɗan adam iya furta wannan kalmar, kuma ya fi dacewa da kai. Ina fatar ba za ka bar ni ba. Hakan zai kasance ne idan babu numfashi na a duniya. Za ka fara ko? Ki haƙuri. Ba ni da niyyar ɓata miki rai. Na yarda da kai. To shikenan, zan tafi, amma zan dawo. Ina tsimayar ka. Zan zauna jiran ka har lokacin da za ka zo gare ni. To shikenan.